fada kyamarar ka matso da kyamarar ko ka suwa wannan abin daga kyamarar ka baba baba daga kyamarar ka suwa wannan abin kuma ciwo daga kyamarar nan daga ka suwa wannan abin mutanen za su nuna nasu bajintan a hali yanzu yawa ina sarkin fawa kai ba a kama kifi ba a kama ka ina sarkin fawa masunta sun zo da yawa masanci filin ya aishe ka to dan buda mana saboda mu samu kama assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ana ma masu girma sarakuna a wakilin sarkin can gefen dan matsa can gefen dan matsa za ta ci ugaru ne dan matsa masu girma a da kwamishina wakiliyar gwamnan jihar Kaduna a matsayin mu yawa baba kungiyar musunta wannan jihar Kaduna muna so mu gabatar waɗannan daga cikin kayayyakin aiki wanda muke amfani da su a cikin kogi wanda yake kungiyar masunta ce ɗansa waɗanda suke shiga cikin ruwa ba masu siyarwa ba kuma masu kiwo duk wanda za a gani a nan ainihin masunci ne wanda yake hawa gora ko yake ainihin hawa jirgi wata kwale-kwale kenan wanda ake amfani da kala-kalan kayan su domin kama kifi a cikin ruwa a wannan kungiya tana ainihin a godiya ga gwamnatin jihar Kaduna bisa a goyon baya da ta bayar na haɗin kai domin gabatar da tafiyar da wannan kungiya muna kuma kira da gwamnati da ta sa ido a kan wasu waɗanda suke ƙoƙarin bata wannan kogi da Allah ya albarkaci Kaduna bisa amfani da wasu mashina na zamani waɗanda suke kashe kogi ba wani kifi kawai ba har ma da wasu ƙwarika a garin Kaduna wanda yake haifar da kafewar ruwa wanda manoma da sauran masu amfani da ruwa a kogi suke amfana domin ainihin gabatar da sana'o'i muna kira ga gwamnati ta sani cewa akwai sababbin mutane wa'inda yake ba ma musunta ba kuma suna zuwa su yi amfani da irin wa'innan na'urori wanda zuwa aka yi da su ba wai na gargajiya kamar yanzu yadda ake gabatarwa a nan ba a yanzu haka muna so a sa ido a ga cewa ɗaya daga cikin masunci wanda yake amfani da ainihin kayan aiki wanda ake ce ma birgi watan yakan watsa shi domin rufe kifaye a cikin ruwa kamar haka wannan shine zai watsa a sa ido a gani kamar yadda aka gani wannan shine birgi wanda ake kira da ainihin wanda ake amfani da shi so wannan ɗaya daga cikin kayan sana'o'i kenan na su idan muka waiga za mu ga wannan shi ne kalli wanda yake amfani da ƙofofi daban-daban ana kiran shi yatsa ɗaya biyu uku har zuwa sama da haka akwai gora da ake hawa wanda ita ce ake amfani da ita kamar haka in ana dubawa ko a dam ko a kogi za a dinga ganin masunta na asali suna amfani da wannan gora a ciki kuma ana saka kifi ne a cikin wannan goran idan an hau akwai kuma muna da kifi kala-kala a kogin nan wanda ake amfani da shi domin a ci da sauran bukatu kai daga cikin kifaye kamar yadda aka sani akwai tarwada akwai mari akwai giwar ruwa akwai ainihin winjiriya akwai kurugu da sauransu kamar yadda za a gani muna daga cikin wannan ita ce tarwada wanda ake kamawa wannan ɗaya daga ciki muna da winjiriya
watan electric fish wannan tana shokin ne kamar yadda electric wayar wuta take shoki. A yanzu haka idan mutum zai iya jarabawa za a iya ba shi ita ya rike ya gani ko zai iya. Wannan daga ciki kenan. Muna da kugiya, muna da gura wanda ake amfani da shi shi ma daga cikin kayan su irin wanda ake amfani da shi. Wannan gura kenan ta kwance, muna da kugiya manya da ƙanana. Kamar yadda za a gani ba wai an zo a yi wasanni na sosai ba ne, zo mu gabatar da kayan su. Inda ba ce haka ba, za mu iya cewa idan mahauci ya isa to ya zo a ba shi kaya ko ya zo ya ce zai ɗauki kibiya nan wurin. Muna godiya. To mahauta kunji sabili da haka za mu zo mu ji abin da za mu koma musu a sako sun dai bar sako inda kun isa da kun fito. To bisa ga lamarin da suka taso mai magana mutum kwane don Allah don Allah ya mana shuru da Allah a yi shuru a daɗa buɗawa. A yanzu za mu ji jawabi ne daga wakilin mai martaba sarkin zazzau